Masu saurare kamar yadda kuke gani wannan shine yadda maulidin Malam Usman na shugaba Ƙofar Wambai ya gudana. An yi wannan maulidin ne ranar 7 ga watan Rajab shekara ta 1447 wanda ya daidai da 27 ga watan 12 2026. An gabatar da wannan maulidi ne a unguwar Ƙofar Wambai kamar yadda aka saba daidai bakin masallacin Ƙofa kusa da gidan Manzon Allah. Wannan maulidi shine karo na 15 kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum. Salami gumbadi sitirar kowa wanda ka zaɓa tun kan zaɓe shi ka saka a saman kowa.